kusan wani sai ka ga in ka ɗauki awa 24 da yake da shi minti 1440 kusan rabin wuninsa yana kan social media. To sun kalli wannan ta ɓangaren tattalin arziki cewa gigar da muke kashewa, bala'in kuɗin da kamfaninnikan sadarwa suke samu daga ajihunmu, wanda ya sa wani baya iya ci da kansa amma zai iya san data. Yanzu ba abinda za ka wa mace ka birge ta irin ka tura mata credit ko ka tura mata data, saboda kawai ta samu ta chat, ai ta hira, ai ta surutu, ai ta yin abubuwa daban-daban. To zaka sun kalli wannan ta bangaren asarar kuɗi, biliyoyin kuɗi da muke tura kamfaninnikan nan na amfani da waɗannan abubuwa, kuma amfanin mafi yawa ba mai amfani ba wanda zai mana amfanin duniya ko ya mana amfanin lahira ba. Abubuwan san rai da san zuciya so aka fi shiga, aka fi kashe data da kuɗi da kuma wasting ɗin lokaci da ake yi da kuɗi akan wannan bangare. Da haka su masana tattalin kuɗi ne, da haka su sun kalli asarar ne da kuma irin sakamakon da ake samu. Duk kowa ya duba a sati guda, idan ka yi amfani kullum ka yi awa 3, kaga a duk kwana 10 ka yi amfani da awa 30. To kowane awa yana jin data kamar guda nawa, kamar gig nawa ko megabyte nawa yake ja. Saboda haka in ka duba sai ka ga tattalin arzikin da ake kashewa a wannan bangare, to masan tattalin arziki ya ce abin yayi yawa. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.